gaskiya ce kadai matakin nasara bata yi kama da a yi mata kamanceceniya ko kuma a kamanta ta da komai ba face rikon amana. A idanu wurin kallo kamannin su guda ɗaya ne, amma a doron harshe ɗanɗanon su ya sha bamban. Gishiri da sukari ashe fure take lif amma ba ta fidda ɗa. Ƙarya ku gyara zama, sabon kamfanin nan dubu jiran mutum guda tilo Z King Smart Movies ke yankuwar tallata muku wani kankararren shirin su mai zuwa ba da jimawa ba. Da ban miki ƙarya ba, sunan sabon shirin nasu kenan. Ba ke babu rayuwa, don Allah sai ki yau tallafi. Komai na bida a soki min, don Allah ba ni san korafi. Ki ba ni kula soyayya, wannan ne yafi. Komai nisa zan biki, ko da wuya ko dadi. Soyayya ta ba za na ba kowa ba, a cikin zuciyata ba kowa zan sanya ba. Wa inna ilaihi raji'un. Dauda! Wai kullum an dosa maimaici kenan abu daya, jiya a ce yau an ce. Zo ka da ke ni ka huce, zo ka da kan. Samari ne hawa, kwalliya da mantamawa a can cikin gari, ku ce babu ya su, kwalisar su kawai suke yi cikin saisaitaccen salon sace zukatan 'yan mata. Ayi yasa sai dai makaryata ne. Allah ya isa ka cuce ni Dauda, Allah ya isa. Turka shi mai yiwuwa ne shi koko ita, ƙarya koko gaskiya, yaudara ko shirya. Nemi shirin da ban fici ƙarya ba. Ban san ganin ka a nan gidan, ashe tsintsiyar mu ya gabata mage? Ina motar da suka baki? Ina motar da kuka sace? Da ban miki ƙarya ba.